ظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء أما بعد ينقوا فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم muna biyar ga watan Jumada al-akhir hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445 wanda ya daidai da 18 ga watan 12 shekara 2020 da ainihin wato uku a wannan masallaci na Abu Ubaida, masallacin da mutane suka fi saninsa da masallacin Malam Khamis al-Misri, inda yake nan bypass, inda muke gabatar da darasi cikin littafin al'alaƙatu bayna at-tashayyu'i wat-tasawwuf ardun wa naqdun. Wannan shine majalisi na uku, kuma kamar yadda muka ce mutane za mu bugo littafi insha Allah su yi haƙuri, za mu bugo littafin tunda mun ce mafi karancin abinda kowane nuska zai ci kimanin naira ainihin wato 6,000, amma mun ce ana iya samun na waya a duba tukunna kafin littafi ya fito ga wanda suke da shi. In suka duba a muƙaddima shafi na 9, malam yana ba da labari lokacin da musulunci yake da ƙarfi, magabata a matakin farko sahabbai, ya ce walamma fashilar suyufuhu, lokacin da makiya Allah ta kubbansu ta yi rauni, wa junuduhum da kuma rundunarsu da suke yakar addinin musulunci, walima ra'au quwwatul islami ko walamma ra'au quwwatul islami, lokacin da suka ga karfin da musulunci yake da shi, ittajahu bi sihamihim, sai suka fuskanci addinin musulunci da wato kibiyoyinsu, wa makarihim wa kaidihim da makircinsu da kaidinsu, ila jawanibil islamil ilmiya, zuwa ga janibin musulunci ta fuskar ilimi, wal i'tiqadiyya da kuma fuskar aqida, li ifsadiha dan su bata addinin musulunci. sai a turo wani sai kaman yana cikin addinin, manufarsa shine sai ya bata addinin, wanda tun lokacin da wahayi ke sauka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da shaida cewa wa qalat ta'ifatun min ahli kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari, sai su ce a zo a shiga musulunci da safe a gaban annabi, in yamma ta yi a fice, ba dan komai ba shine dan waɗanda suka shiga musuluncin ba su da karatu a ruɗe su, a ce kai to tun da ka ga masu karatu sun shiga harkan nan sun fita, to hadisin ba ma guje za a yi wa iyaka wa iya da kanka, to ka fita. Haka suke fattajahu ila kitabillahi ta'ala, sai suka fuskanci littafin Allah wa sunnati nabihi da kuma sunnar manzan Allah, bi anwa'il makr wal kaidi, da nau'i na makirci da kaidi. Ku duba ku gani, kusan abin da koda ka ganta magana ce tsakanin malamai cewa mace za ta yi limanci, ana magana tsakanin mata 'yan uwanta ne, amma ba mace ta shigo masallaci ba, wanda ya ma saba ma hankali da al'ada, a ce za a yi abu a tasa mace a gaba namiji na bayanta, sai dai namiji na gaba mace nawa, kamar yadda masallaci ai muna iya zuwa ko da karatun nan ne a ce ga maza a gaba ga mata a baya, kowane irin nau'in ibada ne wannan abu ne wanda yake sananne, amma daga sanda kaga an ce maza su yo gaba mata su yo gaba, mata su tsaya ina baya, mata su yo gaba maza a baya, ka san barna za a yi ko ba ko kuwa? To sai suka fito da makida na, ai kun sha ganin a kwanakin baya kawai sai ka ga mace wai da sunan ta yi karatu, sai ganta wai limamiya, ita ce limamiyar jimma, za ta yi hudu ba, kuma wai sai kaga an zo masallacin fa, a masallacin ba wai a ma kaddara a ce sahun mata a gaba ba, sahun maza a ina, a'a sai kaga a sahu ɗaya fa ga namiji
ga mace kai kana ganin wannan kasan iya shege ne ba addini ba ne amma ka suka shigo mana da shi ka gani ko mace ke limanci ba ta shiga gaba sai dai a sahun gaba ta tsaya a tsakiya amma an zo wai masallaci ɗakin Allah fa ga mace wai ita ce limamiya a sahun ga namiji ga mace sannan a gaban shi wani namijin mace shi kuma yana baya sai ka ce an zo tararrawa wai kuma addini aka zo yi to duka irin waɗannan yana daga cikin hanyoyin da suka dinga yakar addinin musulunci da shi da suka fuskanci littafin Allah ta hanyar kulla masa makirci sun dai gane cewa da suna da hankali jirkitan littafin Allah ta fuskar lafazinsa wannan abu ne da ba zai taɓa yiwa ba duk koyi da aka samu mutum da balaga da fasaha gurin zance to shi yasa ita kuma sunna Allah sai ya kayyade mata wasu mazajen da di yadda zamani ya juya sun maganar annabi hidima ana gane maganar da take da alaka da shi da wacce ba ta da alaka da shi walakin ya aballahu sai dai Allah ya ki illa an yutimma nurahu sai ya cika haskensa walau karihal kafiruna koda ko kafiran nan da suke fada da addini sun ki kuma ku duba ku gani yanzu yadda ake ta yakar mu har yanzu ta ko ina kuma dama Allah ne ya fada mana cewa wala yazaluna yuqatilunakum wala yazaluna ayyana daga cikin af'alul istimrar ba za su gushe ba za su yi ta yakar ku hatta yuruddukum an dinikum in istata'u ta shi yasa maganar shirin ajal din nan da suka dauko yanzu akwai tambaya guda 4 da nake da shi na rantsi da Allah ko lahira ka je ka dawo ba za ka iya bani amsa ba amma an samu wani ajal ko sun rude saboda malam harka ce akwai kaya a ciki to su kuma mutanen mu duk hakar aka ce maka akwai alwajudu a ciki yanzu akwai wajahar da na samu fa malaman da suka shiga cikin matsalar rudewarsu ta mafi 'yan bokon jiha saboda rudu mu kuma ce za mu fatattaki abin iya karfinmu in mutum zai yi to yayi yana sane yawa amma na tabbatar da babu wani mai hankali da zai iya yadda da mutunci da sanin ya kamata Allah ya faɗi magana a ƙur'ani ya ce Allah ƙarya yi shi yake gaskiya ko wanda zai yadda da wannan karatun ko baka faɗa mana ba kudircewa a zuciyarka cewa ga wata matsala Allah ƙarya yake kai ne mai gaskiya na nan zai da Allah ko ana ganin ka sahun masu sallah a kiyama ba abin da zai sa Allah bai tashe ka sahun kafirai ba yawwa to shine ya malam yace wa yamkuruna kullun kulla dabara suke ya za su kai addinin Allah ƙasa wa yamkurullah shi kuma Allah madaukakin sarki kulla dabara yake ya zai kubutar da addinin sa wallahu khairul makirin kuma dama Allah shine wanda yafi kowa iya dabara wajen ya zai kubutar da addini ya kuma zai kubutar da ainihin wato masu addini wannan matsalar ba sabuwa bace kun ganin ana maganar manzon Allah ne cewa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin Allah ya ba mu labarin annabi salihu da yace wala qad arsalna ila samud akahum salihan mun aika wato zuwa ga samudawa dan uwansa annabi salihu da ya je da ajanda ta farko shine yace musu ana ibudullah ku bauta ma Allah to wannan ita ce matsalar da dama kana ɗauko ta to sai yadda hali shi yasa Allah ya ce wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna zuciyar wa'anda bata imani da Allah da rana da sun ji maganan abauta ma Allah shi kada ka hada shi da kowa to ne za ta firgita amma wa idza dhukira alladhina min dunihi ilahum yastabshirun to yana zuwa da wannan ajandar fa idahum fariqan yaktasimun sai ga bangarori guda biyu an rabu sai gardama sai rigima qala sai yace musu ya qaum ya ku mutane na lima tasta'jiluna bis sayyi'ati qabla al hasana dalla me yasa kuke neman a gaggauto da mummunan abu kafin kyakkyawa domin na daga cikin ɗabi'ar ɗan adam da Allah ya ce khuliqal insanu min ajal to na cikin ajal din bar daga har azaba cewa yake a kawo ta yanzu sai ya ce musu laula tastaghfiruna Allah dalla me yasa ba za ku nemi gafaran Allah ba la'allakum turhamun kuma tabbas in kuka da kuka nemi gafaran Allah Allah zai muku rahama qalu sai suka ce tayyarna bika mun yi canfi da kai wa biman ma'aka
da wanda suke tare da kai suka ce wai ana zaune lafiya amma yana zuwa ya fara wannan wa'azin shikenan aka samu matsala sai ya ce qala ta'irukum indallah tamfin kuna gurin Allah sai ya ce bal antum qawmun tuftun ko mutane ne fitinannu da ma'anan daga cikin ɗabi'arku da halinku kashe mutane kuke bal antum qawmun tuftun Allah sai ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahat a cikin garin akwai kwamiti na mutum 9 Allah ya ce yufsiduna fil ardi wala yuslihu wala banna suke ba sa yin gyara to a cikin garin Annabi Salihu akwai kwamiti na mutum 9 banna suke yi a doran ƙasa ba sa gyara to mu yanzu a Najeriya Allah ya kadai ya san kwamiti na mutum nawa ake da shi wanda yufsiduna fil ardi wala yuslihu banna suke yi ba sa yin gyara yanzu kwanan nan wata yarinya mareniya na santa ta zo ta same ni cewa gashi ta gama karatu a daddafe tana buƙatar taimako abin mamaki malam sai ka ga babban mutum sai ka ga ƙaramar yarinya ya ce zai taimake ta amma kwandishin ɗin sai ya lalata rayuwarta kafin ya taimake ta ya tura mata kuɗin mota daga wani gari ya ce ta je Abuja ta same shi ga screenshot ɗin ta turo min ya ce ya yadda zai ba ta maƙudan kuɗaɗe wallahi lokacin da take mai nasiha cewa ka ji tsoron Allah kai ma kana da yaya abinda kai kake so kamar na mu'amala wallahi malam kawai da ƙarshe ya ce shi ka taɓa ta mai lokaci da wannan nasihar ba abinda ke gaban shi ba kenan da kuma abinda na jiye mata tsoro kuɗin da ya ce zai bata kun san yanzu sun shiga harkar tsafe-tsafe da yawa ana iya kiran yarinya a amfani da ita a bata naira miliyan 1 lokaci ɗaya to wannan naira miliyan 1 da ta karɓe ta a madadin rayuwarta ne gaba ɗaya shikenan sai da hali to yufsiduna fil ardi banna suke ba sa yin gyara mu Allah kaɗai san ko kwamiti na mutum nawa ne daga cikin bannar da suke yi suka je suka zauna mitin isu qalu suka ce junansu ta qasamu billahi kuma a wajen maganar sai da suka yi rantsuwa da Allah suka ce wai Annabi Salihu ya zo ya dame su da wa'azin nan ya takura musu ya hana su sakat suka ce yanzu abin da ya kamata mu lanubayyitannahu wa ahlihi mu yi sammako cikin dare mu je mu sa a kashe shi da iyalinsa summa lanaqulanna li walihi idan muka sa aka kashe shi da iyalan shi sannan mu zo mu faɗa ma ƴan uwan shi waliyan shi ma shahidina mahalika ahadihi mu ce wallahi ba mu san yadda aka iyalansa suka halaka ba wa inna lasadiquna kuma muna rantse musu da Allah cewa gaskiya muke su sa a kashe ka a cikin ƙasa su za su fara zuwa ta'aziyya kuma su yi kuka a wajen ta'aziyyarka kuma su ce ba za su bar wannan abin ya tafi haka ba kuma su ce sai sun nada kwamiti kuma su ce sai an binciko inda suka yi kuma su ce sai an hukunta kuma su suka sa aka yi abin da suka yi kenan qalu taqasamu billahi shi yasa malam idan alqur'ani yana wata magana sai ka rantse da Allah ya wunzi yake sauka akan matsala lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahida mahalika ahlihi sannan mu rantse ma ƴan uwansa waliyansa mu ci wallahi ba mu san yadda aka yi wani ya mutu ba wa inna lasadiquna kuma muna rantsewa da Allah gaskiya muke faɗa muku abinda suka zauna suka tattauna kenan daga cikin bandar su maganan a shirya a kashe wani yana karantarwa ba wani abu bane sabo hanya ce kawai guda biyu wanda Allah ya ga dama ya jarrabe shi da wannan dan ya daga darajarsa da shi duniya da lahira sai ya jarrabe shi da wannan wanda kuma Allah ya ga dama in an shirya mai sai ya tsallakar da shi so a gane cewa dan ka mutu a hanyar wanda suka shirya fada bari mu shirya aje a kashe wani kasu ga cewa dan shirin su na kisan yayi nasara wasu sun samu yadda suke so a'a da a ce kun yi kokari kun sauke shi daga abin da yake kai na addini ya canja da rashin kafin ya tafi lahira shine kun yi nasara amma yayin da ba ku iya ba ya mutu akan manufarsa ya koma zuwa ga Allah wallahi ba ku ci nasara ba abin da suka yi kenan Allah sai ya ce wa makaru makaran kaga sun kulla dabara yadda za su kashe annabin Allah ko wa makarna makaran
mu kuma mun kulla dabari yadda zamu kubutar da shi amma wahum la yashurun su basu sani ba shi yasa Allah sai ya ce fandur kaifa kana aqibatu makrihim yanzu kalli karshen yadda dabarar tasu ta koma Allah ya ce anna dammarnahum wa qawmuhum ajma'in mu ne muka darkake su da mutanen su gabaki daya sai ya ce fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu ga gidajen su nan mun je mun rusa saboda zaluncin da suka yi inji Allah domin na daga cikin zalunci da banna malami ya tashi a doron ƙasa yana ƙoƙarin ya kawo gyara wasu su shirya ya za a kashe malamin to duk wanda yanzu zai iya halattar mitin ɗin da za a kashe wani malamin addini don ƙoƙarinsa al'umma ta gyaru ina rantse maka da Allah da annabi na rayuwa a zamanin zai iya sa a kashe shi shi yasa Allah ya haɗa biyun cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin sai ce wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adabin alim Allah sai ya hada yace da masu kashe waɗanda suke umarni a yi kyakkyawan aiki da adalci cikin mutane to duka ina musu albashir da azaba da haka Allah sai ce inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun wa anjina alladhina amanu wa kanu yattaqun sai maka tsiratar da waɗanda suka yi imani to haka da aka shiryawa annabi ai cewa ai masa kaza shine Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin fa kam za'amu nawa ne suka faɗa fi ayatul qur'an a cikin ayoyin alqur'ani wa'annan makiya Allah din min tanaqulin suka ce akwai cin karo akwai warware juna wa ta'arudin akwai cin karo wa taharifin akwai karkatarwa wa tabdilin akwai jirkitarwa wa naqasan suka ce alqur'ani yana da tawaya so nawa ne ila ghairi zalika zuwa wani wannan min maza'ima shaytaniyatin na abin rayawa na shaydan yulqiha alaihim iblisu wannan shaydan yake jefa musu wannan sai ya ce ku ce kada wa kama qalu fi kitabillahi ta'ala yadda suka faɗa suka yi magana akan littafin Allah qalu mislahu kai sun faɗi kwatankwacin wannan wa aksara minhu adafan kai da mafi ninkin wannan da kuma mafi yawan nan fi sunnata rasulihi sallallahu alaihi wa sallama a cikin sunnar manzon Allah sun faɗi wannan wa ma alima ulaika al-aqzam wa'annan mutanen kaskantattu wanda ba su da aiki sai sun ga sun kai addinin Allah ƙasa ba su san cewa annallaha ta'ala shi Allah baƙar takaffala bi hifzi dinihi shi ɗora wa kansa cewa sai ya tsara addini fa shi yasa ku duba da kyau za ku ga daga cikin sunnar Allah a doron ƙasa idan akwai wasu mutane makiya annabin lamba ta ɗaya yanzu kaga inda shawara ake da mu ana biya mata tamu an ba annaba zaɓi ya ci gaba da rayuwa ko ya koma zuwa ga Allah mai manzo Allah ya zaɓa ya koma zuwa ga Allah annabi ya zaɓa annabi ya ci gaba da rayuwa a ce har yanzu zamanin da muke ciki shekara 2000 da wani abu da Allah alkhairi ne gare mu ko ba alkhairi ba ne amma ya zaɓi shekara 63 ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala to in an samu wasu masu rigima da annabin sai Allah ya ɗauki annabin sai ya bar su don ya nuna musu cewa asalin fa addinin ba na annabin ba ne akwai mai shi amma in kuna ganin annabin ne matsala bari in ɗauke shi sanda babu shi ga addinin nan in kun isa ku kashe addinin shi yasa kaga Allah ya haƙurtar da su ya kalli annabi kawai ya ce masa innaka mayyitun wa innahum zaka mutu su ma za su yi me za su mutu da annabi ya bar duniya ai addinin musulunci bai wuce iya jaziratul arab ba lokacin akwai addinin musulunci a Najeriya masu kiyayya da addinin musulunci da annabi ya bar duniya bai wuce iya jaziratul arab ba sun hana addinin musulunci zuwa Najeriya don su gane cewa asalin addinin shi ma annabin ba nashi bane akwai mai addini da haka wannan yasa yake faɗa cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun wa kafa billahi shahida Allah ya isa ya zama shaida to kaga Allah ne ya dora wa kansa tsara addini min aidil abisina daga hannun wanda za su yi wasa da addini wa makaril makirina da kuma makircin makirai min al-kafarati kafirai wa zanadiqatil mulhidina da zindiqai mulhidai wa man nahana hawhum da waɗanda suka bi tafarkin su min al-mufsidina waɗanda suke mabannata ne
qala Allah ta'ala Allah sai ya ce inna nahnu nazzalna dhikra mu muka saukar da addinin nan wa inna lahu lahafizuna kuma mu ne za mu tsare addinin nan za su yi ta kashe kuɗi kuma tunda Allah ya faɗa cewa innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim za su kashe kuɗin Allah ya ce daga ƙarshe sai sun yi bakin ciki sun mayu gulabuna kuma wallahi na sha faɗa muku wannan littafin da Allah ya saukar ya ce mu muka saukar da ƙur'ani da bayani suna sane da wannan wa kullama fashala ifsaduhum duk lokacin da bannasu yayi rauni fi janibin min jawanibi hadha ad-dini a wani janibi daga cikin janibin wannan addini laja'u sai su sake labewa ila uslubin akhar zuwa ga wani uslubi na daban idan suka ɗauko wannan hanyar wajen su bata addini suka ga yau da gobe hanyar ta yi rauni ba ta ci to sai kuma su canja uslubi wa silahin jadidin da kuma wani makami sabo li muqawamati hadha ad-din dan yaƙar wannan addinin da fito na fito da shi wa hadha al-madd al-islami al-azim wannan gudunmawa ta musulunci wacce take babba faqad ta'addadat aslihatuhum to makaman da suke yaƙi da shi dan sai sun kai addinin Allah ƙasa makaman suna da yawa wa kasurat asalibuhum al-makira sannan uslubun su na makirci fa ya yawaita allati ista'maluha wanda suke amfani da ita wa min hadhihi al-asalib na daga cikin wa'annan uslubun da hanyoyi allati jabu biha wanda suka kutsa mata hadha ad-din wannan addini uslubi muharabati ad-din min dakhilihi uslubi na yaƙar addinin musulunci daga cikin gida a samu wani dan ciki yace shi musulmi ne yazo ya kawo aqidun da sun ci karo da na Allah ma'ana wanda annabi ya rayu akan shi da sahabbai wanda wannan aqidar ita Allah da annabi ke so musulmi su rayu sai ya tsirar da aqidar da take shiyance aqidar annabi da sahabbai kuma ai ta rigima da shi a cikin gida kuma ai juyin duniya akwai shubhar da za a ci baka isa ka cire shi daga musulunci gaba daya ko kuwa yanzu masu magana cewa kowa Allah ne yanzu wanda ya fito ya sarraha cewa wannan aqidar sa ce yace ya yadda komai Allah ne yana buƙatar kai kokonto wannan cewa kafiri ne kaga bai buƙatar ka tsaya bata lokaci saboda qiyasul aula idan wasu za su ce Allah uku ne Allah ya ce kafirai ne to amma za ka ga har yanzu wani yana iya zuwa ya ce Allah uku ne sana wanda yana kallon shi musulmi ne shubhar sai ce maka ai yana la ilaha illallah shubhar sai ce maka ai yana sallah sai ce ya za shikenan sai ce maka musulmi da musulmi mai hujjarsa sai ce mai sallah da mai sallah kuma gashi ɗaya ɓangaren ya ce komai wa ita ce matsala yaƙar addinin musulunci ta ciki to wannan an daɗe ana yi wa addinin musulunci wannan illa to wannan dalilin yasa suka ƙirƙiri Abdullahi bin Saba'i ba Yahude mutumin Yaman yana daga cikin na farko da suka fara shigowa rigar musulunci ta ciki don ruguza addini ba sai an faɗa maka ba da ka kalli aƙidun shi'a inda ka san asasinsu na rantsi da Allah ka san cewa ba su da alaƙa da musulunci alaƙa ta kusa ko ta nesa ba su da shi ko alama ba muna cewa duk in shi'a kafirai ba ne a'a asasin aƙidar muke magana kuma kamar yadda kuka sani da yawa daga cikin mutane kowace ƙungiya jahilcin al'umma take ribata sai ta ɗora su ciki to ko da asasin aƙida da ta gina a kansa kafirci ne to baka zuwa kuma duk wanda ya intimami zuwa gare ta kace masa kafiri dole sai kai tafsiri tukunna dole sai kai tafsiri to shine sai malam yake cewa wadalika bitabanni wannan ta hanyar gina ba'd mabadihi gina farkon addini wa aqaidihi da aqidunsa wa sulukiyatihi da suluk nashi wattadahur biha da kuma bayyana da ita wal amal da kuma aiki ta shi'ariha karkashin wannan taken duk abin da kake ganin mabadi su ne farko a addini da aƙidun musulunci da ɗabi'unsa da sulukinsa sai ka ga shi ma mai wannan ɗin ya shigo yana yin su su akai kuma suke kai ya za ka yi da ita
shine sai ya ce wattahammus laha da yin hamasa akan wannan wadda a wata ilaiha da kiran mutane zuwa gare ta ma a tajawuzul haddi shar'i tare da tsallake iyaka na shari'a fiha a cikin ta bismi da'awati ilaiha da sunan kira zuwa gare ta bi hujjati hajrin nasi laha da hujjar wato kauracewar mutane gare ta wa inkariha da inkari gare ta wal bu'di anha da cewa ko mutane sun nisanta gare ta misali mu dauki mabadi'u cikin misalin da malam ya kawo na san ahlul baiti lala kaunar ahlul baiti yana daga cikin abin da yake usul ne a addinin musulunci yana da asali ko bai da asali yana da shi ba wani musulmi da yake da sabani akan wannan cewa kaunar mutumin da yake da alaka da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ba addini bane ba haka bane to sai su shigo maka wajen wuce gona da iri a ciki da sunan cewa yanzu ana kiranka ne zuwa ga san ahlul baiti da hujjar cewa ai mutane sun kaurace ma san ahlul baiti sannan ana inkari ana masa falalar da ahlul baiti suke da shi sannan kuma mutane sun yi nisa da ahlul baiti ba su ma san waye ahlul baitin ba da kabi daga ƙarshe abin da zai kai zuwa gare shi na sakamako shine sai a allantar da sayyidina ali duk abin da ka san Allah ne kaɗai zai iya sai a ce maka sayyidina ali ma yana iya yi duk tabargazar da kake gani akwai a can sai ka same ta akwai a nan kana rigima da 'yan ɗariƙa a nan sun ce salatul fati daidai take da ƙur'ani su 6,000 sai ka ga ɗan shi'a kuma ya zo yana ce maka to ka ce kawai ya ali shi kuma daidai yake da a sauke ƙur'ani su 18,000 kuma irin saukan manzan Allah ya za ka yi wa'annan na rigima suna cewa waliyai sun fi annabawa sai ka ga shi ma ɗan shi'a ya kwaso ya ce imaman sun fi annabawa wannan su ce ƙudubi ko gausi ko wane ne ko as-samadani yana da ikon jujjuya duniya wannan ma sai ya kwaso sai ya ce imamai su ma suna da iko wajen jujjuya duniya to haka za ka ga kwashe-kwashen ɗan ƙala-ƙato su ma haka za ka gani ko da sunan cewa suna kiran mutane a so ƙur'ani dala akwai wani musulmi da yake da saɓani wajen san ƙur'ani ta ma sai su shigo ta wannan ƙofar da sunan san ƙur'ani da kiran mutane zuwa ga ƙur'ani da falalar ƙur'ani da nuna ma cewa ma mutane an ƙaurace wa ƙur'ani yanzu su suke so za su dawo da mutane hayyacinsu zuwa ga ai riƙo da alƙur'ani wanda kafin nan ƙasar duk wani mai da'awar shi'a ya bayyana kowa ya sani saboda ƙaunar da ake wa mutanen gidan manzon Allah a da har da yanzu ina nufin tun a wancan lokacin idan mace ta haifi Hassan da Husaini da ta shiga gida in ta ce yan biyu na gaishe ku wallahi za ka ga an taro kuɗi ana tara mata saboda ƙaunar da ake wa iyalan gidan manzon Allah ba haka ba ne? Duk gidan da kaji akwai binta akwai ta rasulu akwai zara wa'annan alƙafin wa ake nufi na fatima ake nufi zai yi wahala ka shiga gidan ahlus sunna gidan da za ka samu babu wannan sunan in dai akwai iyalai a gidan akwai mata da wuya a wancan lokacin ali kaɗai ake da shi namiji amma a nan yankin sai da ta kai idan mutum yana so ya samu ɗa namiji ya sa ali bai samu ba in aka haifa mace sai sa mata suna aliya saboda ƙaunar da ake wa mutanen gidan manzan Allah mutane da yawa sun ɗauka Hassan da Husaini tagwaye ne rana ɗaya suka zo duniya ko kai ana iya haifan maka ɗa na farko ka sa Hassan na biyu ka sa Husaini dan na asalin haka suka zo ba rana ɗaya suka zo duniya ba amma an ɗauka cewa yan biyu ne rana ɗaya suka zo duniya kai an yi lokacin da a baya ko babanka ne ka mai laifi in ya ƙure ma gudu da ka ci burki ka ce dan binta rasulullahi da Allah zai haƙura ko waje haƙura saboda yadda mutane aka samu su san ƙaunar mutanen gidan manzon Allah sallallahu to wai wannan dubbe ba to shine malam yake cewa inna hadal usluba wannan uslubun kana ya kasance wa ma zala bai gushi ba min akhtar asalibi hadimil islam
yana daga cikin mafi hadarin uslubi wajen ruguza addinin musulunci wal fatki da kekketawa bi ahli ga ma'abuta addini wa qad wajada al aqzam wa'annan mutanen kaskantatu al munharifuna wa'anda suka karkace sun samu fihi cikin wannan uslubin buguyatahum wa dallatahum abinda suke nema da abin da ya bace nasu wa qad istata'atu harakatul gulu harka ta guluyi ta samu dama hazihi wannan bi hadal uslubil khabis da wannan uslubin da yake na datti as-sumud wanda yake ainihin wato ake dimfara wa muwasalata ma'arakatiha ma'al haqqi wa ahlihi da kuma muwasala kaiwa zuwa ga ma'araka tare da yazo da wata aqida kuma yana wakiltar musulunci makiya addinin musulunci sun gane wannan na daga cikin hanya mafi wato sauki wajen ruguza addini an shayi sai wallahi wani yana iya zuwa cikin ku ya zauna ya dauki shekaru ya gina masallaci da makaranta ku kawo ƴaƴa yana karantarwa amma wallahi ba musulmi bane wakilin su ne su suka turo shi tunda an ku duba yanzu ko arewacin Najeriya duk wata cuta da za a yi wa mutane in aka gane ba za ta karɓu ba sai daga ƙarshe sai a nemi wasu lalatattun malamai da su da amfani da su dan an san mutane ba za su yadda da abin ba in ba an yi amfani da rigar addini ba yanzu ko wannan ajal din da aka ɗauko a yanzu da wasu malamai ake so a yi amfani na faɗa ɗazu na ce inda da adalci malam bin usman ya faɗa ya ce tsarin nan fa ya karanta shi bango zuwa bango sannan ya ce a shafi kaza akwai matsala a shafi kaza akwai matsala ya yi reference da shafuffukan da yake akwai matsala kuma ya ce ga abin da suka ce na ce idan duniyar ilimi akwai adalci da gaskiya na dai tabbatar da duk wani ɗan boko a arewacin najeriya da ya kwana ya tashi babu ɗan wata mata da ya isa ya ce malam bin usman bejin turanci baturan ma da ike turancin billahi lazi idan malam bin usman ya tsaya gaban shi yana turanci ya san malam bin usman ya iya turanci da yawa daga cikin 'yan bokon nan ko gwamnonin nan namu sun san cewa idan malam bin usman yana turanci babansu ne a turancin tsakani da allah haka ne ko ba ka bane yanzu akwai gwamnonin da kunyar turancin suke ji a wani guri wannan abu ne musallam musamman dai baiwa ta yare kamar yadda kaga malam Khamis Al-Misri na cikin abin da Allah ya mai akwai baiwa ta yare larabci da turanci to haka malam bin Usman yake ba wanda ke wannan sabanin to inda a ce ana girmama ilimi dan Allah waɗanda suke masa mu'arada ya kamata su yi masa mu'arada to shine na faɗa na ce akwai tambaya hudu da ya kamata su ba mu amsa kwanan nan bankin duniya nan da kuka zo kuka ce zai taimaki mutane a yanzu da wannan tsarin dan Najeriya na siyan man fetur 600 da wani abu su suka ce kasar ba za ta yi seti ba sai an siyarwa da dan Najeriya litan mai naira 750 malaman da ke goyon bayan shirin nan na ajali kuka ce taimakon mutane za a yi shin wannan cewa sai an siyarwa da dan Najeriya man fetur naira 750 kuma da shawararsu muna so ku ba mu amsa mai wannan tsarin mai tausayin al'umma ne ko mara tausayi ne a su ya kamata su ba mu amsa su ya kamata su ba da amsa malaman da suka ce taimakon mutane za a yi amma yau da bankin duniya cewa suka yi gwamnatin najeriya maimakon ƙarin man fetur ta mayar da shi yadda ta samu farashin to an zo da wancan tsarin sai mu yadda ya cewa lallai da gaske ana jin tausayin mutane ne shi yasa aka zo da wancan abu tambaya ta biyu da muke muku shine Allah subhanahu wata'ala ne ya kawo ismul ishara yace ha antum ula'i ga kunan kudin nan tuhibbunahu idan kuna son su sai ce wala yuhibbunakum ba sa son ku malaman da suka dauko wannan tsarin suke ganin ci gaba ne shin Allah ne ya koma makaryaci ku kuke da gaskiya wannan amsan muna buƙatar ta ku bamu idan Allah in akwai wanda zai iya ɗaukar nauyin ya ce mana Allah ƙarya yi abin da ya sa muka yadda da wannan tsarin mu muke da gaskiya to muna buƙatar amsar ku abu na uku shine
a cikin jerin geran ayan Allah ya ƙara cewa in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, idan wani abu mai kyau ya same ku ya bakanta musu rai, wa in tusibukum sayyi'atun, in wani bala'i ya afka muku sai su farin ciki da shi. Dala mutumin da in bala'i ya afka maka daɗi yake ji, idan abu na alheri ya same ka ya shiga damuwa. Shin kana ganin abin da zai zo maka da shi da sunan alheri anya alheri ne ko shari? Ko ka fahimci ka'idar, ko shedan bai iya saukar da annabi Adamu daga aljanna ba, da Allah tare da Allah ya nuna annabi Adamu, ya nuna shedan yace fa qulna ya Adamu inna haza aduwwul laka wa li zawjika, maƙiyinka ne maƙiyin matarka ne. Da shedan ya tashi zuwa da wata sifa yazo, inni lakuma laminan nasi, kuma a wajen sai da wa qasamahuma, ya rantse musu da Allah ya ce inni lakuma, ina rantse muku da Allah nasiha nake muku. Da wannan nasihan ne fa ya samu, to ta yaya ga hanyar da muka ga shedan ya yaudari annabi Adamu, in dai ba ka zama kidahu mai dolo sakare baka da alaka da Qur'ani ba, wai kana ma wani magana kana faɗa mai ga abin da Allah ya ce, wai yana ce maka ya je Czechoslovakia, ya je Bulgaria, ya je ina ne, ka gani? So wannan muna buƙatar su ba mu amsa akan wannan, amma mu ba za mu taɓa yadda ma da wannan. Wanda suka ga za su yadda su je can su yadda, kuma na rantse da Allah kuɗi ya shigo kuma ana ba da kuɗi. Ɗazu da safe na so in yi program akan abin ban samu dama ba, mamaki da daddaren nan zan yi, za ku bi mu za ku gani. To shine malam sai yake cewa a li'annal guluwa, domin wuce gona da iri, la yuzhiru mu'aradatahu, baya bayyanar da wato fito na fito da shi lil islami ga musulunci, wa inna ma yasiru, yakan tafi ne ma a mabadihi, tare da abin da ya fara wa aqaidihi, tare da kuma aqidinsa mutazahiran bil hinsa alaihi war ruju'i ila usuli. Sai a nuna maka kaman kwadaitar da kai ake zuwa ga abin da kuma komawa zuwa ga asalin abin. Sanda za a zo ana kokarin nuna maka kaunan ahlul bait a farko, sanda wanda ke so ya kira ka, ai za ka fahimci cewa farko kaman alheri yake nufin ka da shi. Sai ya ce wa bima stata'a al-gulatu, da abinda masu wuce gona da iri suka samu dama fi awakhir ayyamil khalifa, a ƙarshen khalifa as-salis na uku Usman bin Affan, an yuhaqqiqu, shine su tabbatar da ba'ada agradihim, sashin wasu manufofinsu. An fahimta shi, domin zamanin sai na Usman ne Abdullahi bin Saba'i ya zo ya bayyana, fa ahadasu fitnatan azima, ko fitanan azima, suka farar da fitina babba. Amsal halimu fiha hairana, fitinar saboda girmanta sai da aka waye gari mutumin da yake yana da haƙuri sai da ya ruɗe. Dan da yawa daga cikin sahabbai sun faɗi cewa sun karanta faɗin Allah wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum, amma wallahi ba su gane ba sai daga lokacin da aka kashe Usman, lokacin suka ga fitinar da in ta faru sai ta shafi wanda ba su kaɗai suka yi ɓanna ba. Wa qad ikhtara al-khalifa sai na Usman ya zaɓi adama muqawamatihim, rashin ne fito na fito da su, mu'siran yana mai zaben i'tizalul fitna, nisantar fitina, wa luzumus samtu was sabri, ya zaɓi ilzimci haƙuri da shiru, ragabatan minhu fi haqqni dima'il muslimina, saboda yana kwaɗayin ya zai tsare jinin al'ummar musulmi saboda kada a yi rigima a wancan yanayin. Wa hubban, da kuma so fi an tanqadiya ayyamuhu, a ce kwanakinsa su ware su ƙare. Wa huwa ala tariqi man sabaqahu, yana kan hanyar waɗanda suka gabace shi. Wa an tatahaqqaqa fihi bisharatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sannan yana so bisharar da annabi sai ta tabbata lahu gare shi bi shahadati, ta hanyar shahada. Gashi nan a ƙasa lamba ta 1 yace sabata an abi Musa anna Usman ista'adana ala annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata hadisi daga abi Musa sayyidina Usman ya nemi izini, ya zo wajen manzon Allah yana so ya shigo. Faqala, sai manzon Allah ya ce idan lahu, ku masa izini ku ce ya shigo. Wa bashirhu bil jannati, sannan ku yi masa bishara da aljanna. Ala balwa tusibuhu, akan bala'i da musiba da za ta same shi.
a cikin wasu maganganun da annabi ya masa sai da ya ce masa Allah zai sa maka riga ta shugabanci kuma Allah zai jarrabe ka nan gaba wasu za su zo su ce sai ka cire rigar sai manzon Allah ya ce masa kai haƙuri sai mun haɗu da kai haka aka yi wannan hadisi muttafaqun alayhi sahih al-bukhari kitabu fada'il sahaba babu manaqib usman fatuhul bari mujalladi na 7 shafi na wato 53 rakami na 3695 da sahihu muslim kitabu fada'il sahaba babu min fada'il usman mujalladi na 4 wato a rakami na wato rakami na 1866 kai sannan mujalladi na ina gani ya amfani da wannan sahihu muslim wa sabata an anas annahu sa'ida rasulullahi ya tabbata daga anas manzon Allah ya hau minbari wa abubakarin wa umar wa usman wato da abubakar da usman ba ya hau minbari ba sa'ida rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa abubakarin wa umar wa usman ya hau jabala uhudin annabi ya hau dutsen maka tare da abubakar da umar da usman faradafa bihim sai dutsen ya girgiza faƙala sai manzon Allah ya ce usbud uhudan fa inna ma alayka nabiyyun ka tabbata ya kai dutse ba kuwa akan ka annabi ne wa siddiqun da siddiqi sannan wa shahidani da shahidai guda biyu kuma abinda annabi ya bada labari ya tabbata ko bai tabbata ba ya tabbata da haka kowanne wannan ana ce masa shahidul mihrab dan a masallaci aka kashe dan haka ya ce unzur al-mazid min fada'il amirul mu'minin usman fi kitab aqidat ahli sunnah wal jamaa fi sahabati al-kiram lin-nasir al-sheikh da kuma wa ghairi dalika min mabahith kitab fi fada'il as-sahaba amma mun sha fada irin yadda aka kashe sayyidina usman gida aka zo aka tsare shi aka ɗibo mutane daga misra da iraki daga wasu gurare aka ribanci lokacin da aka tabbatar da cewa mafi yawancin sahabbai sun fita daga makka a madina sun tafi aikin hajji lokacin aka yi amfani aka zo aka kashe sayyidina usman a daidai wannan ainihin wato lokacin kuma da aka zo za a kashe shi abin mamaki malam sai da ya faɗi wasu maganganu wa'inda suka zo za su ainihin wato kashe shi ya faɗi wasu maganganu wa'inda suke akwai ainihin wato damuwa ta yadda wa'inda suka zo za su kashe sayyidina ainihin wato usman da aka samu wannan matsala ɗaya daga cikin wa'inda suka ba da labari al'imamu tirmizi ya kawo cikin sunanin tirmizi lokacin da suka zo suka tsare sayyidina usman a gida sumamatu bin hadan al-qushari yake cewa shahidtu dara hina ashrafa alaihim usman yace na halicci gidan lokacin da bayan sun tsare shi sati biyu fa suka hana shi fitowa yace to sanna usman ileku yayi magana da waɗannan mutane yace ni na halicci gurin ina nan fa qala sai yace ituni bi sahibikum alladhina alabbakum alayya yace cikin mutanen da suka zo suka taru a nan gurin ina so a naɗo mutum biyu su zo su same ni in yi magana da su ya ce ka annahuma himarani in ka gansu kansu za ka ɗauka jakuna ne ko raƙuma da suka zo fa asharafa alaihim usman sai na usman ileku fa qala ya ce musu an shidukum billahi wal islam ina haɗa ku da Allah da musulunci hal ta'lamuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qadima al madinata kun san cewa manzon Allah ya zo garin Madina walaysa biha ma'un yusta'azabu babu wani ruwa da za a sha mai daɗi a gare Madina gaira bi'ir rumata in ba rijiyar rumata ba sai manzon Allah ya ce man yashtari bi'ir rumata wa zai sai rijiyar rumata fa yaj'ala dalwahu isan ya gugar sama'a dila'il muslimina tare da gugar musulmai bi khairin lahu minha fil janna ya sha ruwan tare da musulmi annabi ya ce sakamakon wannan na lamunce masa Allah zai bashi aljanna ya ce fashtaraytuha min sulbi mali na cire tsantsar kuɗina na sai wannan ruwan
ya ce duk al'umman musulmi suka zo suna shan ruwan har yau din nan ya ce fa'antumul yau matamna'uni an ashraba minha hatta ashraba min ma'il bahar ya ce yanzu yau wannan ruwan shi za ku hana ni sha ku ce ni ba zan sha ba sai dai in sha ruwan teku ƙalu suka ce Allahumma na mun san an yi haka sai mai to suka ce mun san an yi haka sai mai ya ce ina haɗa ku da Allah da musulunci hal ta'lamuna anna al-masjid daqa bi ahli kun san cewa lokacin da annabi ya zo garin Madina masallaci yayi kunci ba zai iya daukar mutane ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama imiki cikin mutane yace man yashtari buqata ali fulanin fayazid fil fil masjid annabi yace wa zai sai gidan wani in ƙara in faɗaɗa in yi masallaci yace fashtaraytuha min sulbi mali na cire tsantsar dukiyata na sa aka sai masallacin gidajen wane da wane aka fuda aka yi masallaci ya ce fa'antumul yau mutamna'uni an usalli fihi raka'atin ya ce masallacin da na sai gidan wane da gidan wane aka buɗa aka annabi ya ce kuma wanda ya siya yana da aljanna ya ce yanzu yau wannan masallacin shi kuka hana ni in shiga cikin shi in yi koda sallah raka'a biyu an fai rashin mutunci ba da ya faɗa haka suka ce a ƙalu Allahumma na mun san an yi haka sai mai to ya ƙara ce musu ina haɗa ku da Allah da musulunci hal ta'lamuna anni jahastu jaysal usra kun san cewa za a fita yakin tabuka na shirye rindina wacce ake ce masa jaysal usra Allah ne fa da kansa da za a fita yakin nan fa yace laqad taballahu ala nabi والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة الماء أينا يندك أكوي وحلا tafiya ce fa na faɗa muku daga nan fata kusan kai Legas a ƙafa ba zuwa da dawowa ba wai zuwa ɗan tafiya ce in za ka je ka dawo kusan kilomita 1,800-600 ba don zuwa ya kai kilomita 800 dawa ma haka fa sahabbai suka tafiyar a ƙafa ba to da za a yi tafi wannan tafiyar ana buƙatar kuɗi me yake wannan kukan to Allah sa dai ba ɗauke a rataye ba ba za ta ɗauke ba to wannan ne ku to sai ya faɗa ya ce musu haka kun san an yi haka to a wannan lokacin ne ya ce na tsare tsantsan dukiyata na shirin rundunar da ta tafi a garin makka ta tafi ta buka annabi ya min alƙawarin aljanna kun san an yaka suka ce mun san an yaka sai me magana ta ƙarshe sai ya ce musu halta alamuna anna rasulullahi kana ala sabiri makkata wa ma'ahu abubakar wa umar wa usman kun san annabi yana kan dutsen sabiru na makka tare da shi akwai abubakar da umar wa ana da ni usman fataharraka aljabalu dutse imotsa hatta ta saƙatan hijaratuhu bil hadidi da annabi yadda ki dutsen sai da wani barbashin dutsen idan ya faduwa yace masa uskun sabiru kan nutsi ya kai dutsen sabiru fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani akan ka akwai annabi da siddiqi da shahidai guda biyu suka ce mun san an yi haka sai me qala sai yace Allahu akbar shahidu li wa rabbil ka'aba ya faɗa haka ku duba ku gani fa sirikin manzan Allah ne fa mutumin da annabi ya fi 'ya'ya guda biyu wata ta mutu aka aura mai wata yau shine aka zo har gidan shi aka sa hisa sati biyu aka hana shi fitowa wannan masallacin da ya faɗi cewa annabi ya yi alƙawarin wanda ya faɗaɗa masallacin ya siya gidan wane yana da aljanna aka hana shi fitowa masallacin ya sallah limamin da ya sa yana shugaban musulmi na duk duniya aka cire limamin daga ƙarshe aka zo aka same shi da azumi a bakin shi yana karatun ƙur'ani a gaban matar shi aka kwantar da shi aka yanka shi kakka ɗauka wai wannan ta'addancin wai sabon abu ne wayan ma kawai abubuwa ne zamani ne tarihi ne ke maimaituwa shi yasa kaga lokacin da aka kashe malam Jafar da mutane suka rude Dr. Sani da yazo cikin waƙensa yake cewa qatalu amiral mu'minina musalliyan
waqata sabihatu qissatun tatakarraru an kashe malami Jafar to an kashe sai na Umar shi ma yana sallah tarihi ne ke maimaita kansa innal ula qatalu aba hafsin lahum dawri li kulli jarimatin la tughfaru to wannan yana daga cikin ababan da aka yi na tabargaza da rashin mutunci a cikin wannan ainihin wato addini ana nuna min cewa lokaci yayi insha Allah za mu iya kokarin mu daga nan zuwa sati mai zuwa muga an bugo littafi dan kowa ya samu daga ƙarshe zan rufe karatuna da saƙunƙuna kamar haka saƙo na farko kwanan nan naga Profesa Isa Ali Fantami an yi musabaka alƙur'ani a wani guri wanda suka zo na ɗaya tsakanin ɓangaren mace da namiji ya ba kowanne daga cikinsu kyautar mota don ƙarfafa alƙur'ani wannan abin da Profesa Isa Ali Fantami ya yi na ƙarfafa alƙur'ani shi dai dama ƙur'anin kasan akwai shi ko kuwa? ƙur'anin dama kasan akwai shi ba shi kaɗai ba ko? to ka gani shi yasa an muna magana da shi nake ce mai ya haƙuri wala duk mutumin da bai jin tsoron Allah zuciyarsa ba ta da lafiya wallahi sai ya mai hasada ita ce magana ta gaskiya kuma na faɗa muku na ce daga cikin damuwar wasu 'yan boko suna ganin dan me zai tsere musu a addini ya tsere musu a duniya kwanan nan ya je Qatar ba da daɗewa ba ya gabatar da wasu ababe na zamani kuma da larabci ya gabatar da abin kuma kusan da ka Dubai ne ko? kaga hiba ce to ɗaliban karatu kowa ya ƙoƙarin ya wanke zuciyarsa in Allah ya yi mutum falala ba ruwanka ka faɗi falalar da Allah yi masa ba shi ke sa Allah ya ce to kai na ƙwace taka batun da ka faɗi tawani ko kuwa? wannan na daga cikin munana zato ga Allah subhanahu wa ta'ala da wasu suke da haka abinda Profesa Isa Ali Fantami ya yi na ƙarfafa ƙur'ani da masu ƙur'ani za ku ga cewa din da aka ce muku tsangaya ce ta ƙur'ani ko ta 'yan ɗariƙa ce yakan je girma masu ba don ɗariƙarsu ba sai don ƙur'aninsu ko kuwa kaga wannan ai abin so ne ko ta haka shehin malami muna roƙon Allah ya ƙara maka lafiya da imani da tsawon rai cikin aikin alheri ko kuwa sana abu na biyu akwai sanata Alhaji Shehu Buba akwai labarin da na samu duk da irin waɗannan ayyukan shi bai cika faɗarsu ba wata unguwa ce ya zo sai la'akari da unguwar ko masallacin da za a yi hamsu salawatu babu nan take yasa aka gina yadda mutanen unguwar za su dinga yin hamsu salawatu guda 5 asuba da azhar da la'asar da magariba da isha'i to ba nan bane abin da zai baka mamaki sai da ya samar da inda limamin zai zauna sannan kuma ya ɗauki albashin da za a ba mai digiri a matakin farko in an ɗauke shi aiki a jiha yadda zai ba limamin don ya kula da masallacin yawa mutane sallah guda 5 a kullum lala bai cancanci addu'a ba to shi yasa za ku ga galibi ba mu ce duk waɗanda muka zo muka faɗa abu a kansu Allah bai wulaƙanta mu ba bai tozarta mu ba ana gani za ka ga kullum alkhairin sa fitowa yake da haka mai girma sanata Alhaji Shehu Buba muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kai ma ya tsare ka ya tsare maka imanin ka da mutuncinka wannan mukami da ka karɓa a majalisa wanda ya shafi harkar tsaro muna roƙon Allah ta'ala ya sa kuna daga cikin wanda za amfani da ku don kawar da matsalan tsaro a harkar nan a yankin nan namu da duk abin da yake da wahala a cikin shugabanci to ku Allah ya sauƙaƙe muku shi ya zama ya fi kowane irin abu sauƙi wannan shine abu na biyu sana abu na uku na san cikin satin nan musamman daga ranar juma'a zuwa yau mande kun san akwai 'yan matan dutsen ma da aka je aka ɗiba to an ce an sako su ko yanzu wanda suka rage su ne na Zamfara to duk ma wanda ke hannu na mutanen nan Allah ka nuna mana lokacin da kowa zai zama yana da yanci to abin da kafofin yada labarai suka bayyana shine mai girma National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu ofishinsa ya ba da gudunmawa wajen
kubutar da waɗannan 'yan matan ya aka yi tun da harkar tsaro ne ba mu sani ba abinda suka faɗa mu ma shi muke faɗa yanzu so tun da sun ce ya ba da gudunmawa wajen kubutar da su to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ma ya saka masa da alkhairi kamar yadda ya faɗa da bakinsa wannan da gaske ne ni ina iya ba da shaida cewa tun daga lokacin da aka ce an ɗora masa nauyin nan na wannan mukamin wallahi malam bai zaune bai tsaye ina ganin akwai wani bidiyo da wasu sun taɓa gani yana roƙon wasu turawa cewa don Allah duk wata gudunmawa da za su bayar don fitinan nan ta ƙare a yankin musu bayar da ita suna buƙatar wannan gudunmawa kuma kamar yadda muka faɗa muka ce ga wanda ya san shi mutum ne da abin da ya shafi harka amfani da su da mukami don tara wani abu na duniya bai cikin abin da yake gaban shi wannan yasa ya zo ya goyi gwamnatin Buhari aka kafa ta amma a shekara 8 ba a bashi komai na mukami ba kuma bai taba magana ba wanda ya nuna dama asalin mukamin yana nema ne don a yi ma al'umma hidima in an samu ai in ba a samu ba a yi me shikenan amma duk wanda ke neman mukami don ya gina kansa da an ce maka ta ci ta gere bai samu mato ka jira za ka dishi a kowane gauta ya bulla ko kuwa yawa yana sai ya ba da labarin inda ya shiga da fafutukar da ya kai wani ma har abin da ya kashe sai ya ba da labari sannan magana ta ƙarshe da zan rufe da ita kiran da muka yi ta yi a lokacin da muke magana kan a zo a yi sulhu da 'yan bindigan nan akwai malam kanoma mutumin zamfara ne wani dattijan malami ne mutumin kirki watan shekarar da naje na kai masa ziyara har majalisinsa na tafsiri yana ɗaya daga cikin malaman da ake girmama su a jihar zamfara wajen shi ma taka tsantsan da gudun abin da ya shafa duk wata harka ta duniya duk mutumin da ya san malam kanoma to yana iya ba da wannan shaida a kansa to ya ba da labarin wani bafulatani wanda ke so ya hau kan page ɗin mu zai ji cewa ya kai shekara 70 da wani abu a duniya an san shi ana da alaƙa da shi ta arziki ta yau da kullum ya ce kwatsam wata rana da ɗaya daga cikin 'ya'yansa aka samu jarrabawa ya je ya shiga harkar satan nan masallacin juma'a ya zo ya miƙi ya ce shi ne wani kowa ya sani ya ce tun da yake a iyalin shi ba a taɓa samun wani wanda yake da alaƙa da aikin ɓanna ba sai ɗansa ƙwaya ɗaya ya ce to jama'a su sani ɗansa ne amma ya kore shi bai da alaƙa da shi ko gidan shi bai zuwa inda yake shi kenan ana nan sai wata rana aka je aka yi ɓanna a wani guri da 'yan sa kai suka tashi zuwa garin da yake shi da ya ga 'yan sa kan saboda confidence ma sai ya fito daga gida da ya fito daga gida sai ce ayya ba ku sani ba ne ai inda a ce yana nan wallahi kafin ku taho neman shi ni zan ɗauko shi in kawo muku da shi da kaina to 'yan sa kan nan da suka tashi zuwa waɗanda suka san shi sai suka ƙi ƙarasuwa sai aka turo waɗanda ba su san shi ba wallahi malam yana tsaye kawai suka kama bawan Allah nan yana mene muku kakku kashe ni mutum fa an rayu da shi sama da shekara 70 an san kirkinsa da nagartarsa amma ka 'yan sakan nan suka zo suka kwantar da shi suka mai yankan rago shi ne malam Kano mai ce muna faɗa amma wasu suna cewa in dai 'yan sa kai ne suka yi ɓanna in dai fulani suka kashe to kada a kuskura a yi magana ya ce to sauƙin da aka samu washe gari duk wani malami da aka sani sai da aka je aka cika rugan nan aka yi wa bawan Allah nan jana'iza don matar tana ganin an kashe mijinta wannan kisan da ta tashi sai ta rugo so gidan malam Kano ta zo anan ta zo ta kwana ta ga mijinta na da alaka da aikin banna ba zai yiwu ba ta taho gidan malami ta zo ta kwana kuma mutumin nan ya miƙe a ɗakin Allah ya ce ɗansa ne ya iya ƙarfin halin barranta kansa da shi ya ce ba shi amma ka aka tura 'yan sa kai suka zo suka kama mutumin nan suka kwantar da shi suka yanka shi to ita ce maganar da muke yi cewa abu na farko dole fa a yadda cewa fulanin nan fa an fa zalunce su ba
akwai wanda fa magana nan da muke ganin suke ma'a to zalunci me aka yi musu to yau cikin kwanakin nan daga juma'a zuwa yau sai ga wani abu ya faru a Burkina Faso an turo mu saboda munin abin Facebook ba za su bari mu sa abin ba amma zan sa a mai rubutu wanda suke cikin group din mu za su samu yanzu da Allah Burkina Faso kuna jin cewa Fulani na kidnapping a can ba a yi ko na rantse muku da Allah rana ɗaya ko a Burkina Faso yan sa kai suka je gari ɗaya wallahi sai da suka kashe kowa a garin mata ɗaya kawai suka bari da yaro a bayanta shi kaɗai ne bai mutu ba gari guda fa na Fulani wallahi sai da suka kashe kowa a garin yaro ɗaya suka bari a bayan mamarsa shi kaɗai ne bai mutu ba to irin wannan abin da kuga an je an musu a Burkina Faso yanzu ran da suka ɗauki makami suka fara ramuwar gayya duniya sai ta yi ca akan suna kashe mutane ba za a faɗi asalin me ya faru ba su kuma suka fara ramuwa to yadda kuga an yi a Burkina Faso nan yanzu an ji an samu garin Fulani an kashe da mace da yaro da kowa wallahi wannan abin shi aka yi musu a Najeriya ko mu yadda ko kan mu yadda wannan ita ce haƙiƙa sannan cikin abin da zan ankarar da gwamnoninmu da suke ƙoƙarin maganan aikin sa kai ɗazu wani wanda yake ganin ya san harkar tsaro kuma jami'in tsaro ne ya kira ni da ya kira ni na bashi ya gama magana wallahi da na fara magana shiru ya kasa magana yi so da yana ganin cewa shi jami'in tsaro ne bai zama dole ba dan kana jami'in tsaro ya zama abin da ka sani a harkar tsaro ya fi abin da na sani bai zama dole ma shi yasa da na fara magana na rantse da Allah shiru ya har na gama magana bai ce kuma dan ya san dalilan da nake bashi da hujjojin da nake turuwa wala ba zai iya ture su ba ya sani so magana ta ƙarshe da zan faɗa gwamnonin nan da suke ɗaukar 'yan sa kai cikin abin da ba su sani ba bari mu sanar da su ina wayanda suka zo yanzu suna ƙoƙarin sai sun assasa rigima ta ƙabilanci tsakanin bafulatani da ba sun bubuɗe tashoshi ba sun kafa ƙungiya ba sun yi waye ba to wayannan mutanen asali ɗaukar su aka yi don su wannan aikin to kuma suna daga cikin wayanda idan da gwamnatin jihar Kaduna za ta ce za ta ɗauki 'yan sa kai sai su yi maza sai su turo wakilansu sai su zama suna daga cikin waɗanda gwamnati za ta ɗauka 'yan sa kai kaga ita gwamnati ta yi abin da manufawa tana so ta kawo mai to amma wakilan waɗancan mutanen da suke so sai an haifar da rigima tsakanin bafulatani da wa sai su shigo aikin sa kai idan suka shigo aikin sa kai to duk inda suka samu wata dama to da wannan rigar na aikin da gwamnati ta ɗauke su da sunan sa kai manufar gwamnati daban su kuma manufar suwa to wannan take ba su dama su tara kasuwa ko su tara hanya ko su tara wani guri ko duk inda suka ga taron Fulani da wanda ya laifi da wanda bai yi laifi ba su kashe duk wanda za su kashe amma asalin ita manufar gwamnati na ɗaukar 'yan sa kan yana da kyau amma su kuma da suka shigo aikin manufar suwa daban in ba haka ba mai laifin ƙaramin yaro mai laifin mace mai laifin wanda baka gan shi da makami ba doka ta ba da dama cewa ko kama mutum ake akwai shari'a akwai investigation amma wani kawai yana kama ka ba bincike ya ce bari ya sa bindiga ya harbe ka to wannan abin idan gwamnoninmu ba su sani ba wayannan mutanen da suke magana sai sun assasa rigima ta kabilancin bafulatani da bahaushe to ku sani duk lokacin da za ku ɗauki aikin sa kai suna turo wakilansu cikin wanda za ku ɗauka kuma kowace jiha suna turawa a ɗauka amma wakilan mutanen ne ku manufarku daban a aikin su kuma suna wakiltar wasu a aikin shi yasa za ka ga duk inda aka ɗauki aikin ko da gwamnati ce ta ɗauka daga ƙarshe sai an ɓata wa gwamnati suna don sai an je an kashe waɗanda ba cancanta a kashe su ba wannan shine abin da ke tafiya da ka haƙƙi ne mu sanar da mutane a san wannan abin da yake tafiya abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh